Tabbas akwai alfanu a cikin barin shan taba sigari. A cikin barin shan taba sigari akwai alkhairi a ciki. Abu mafi mahimmanci da za ka yi wa kanka shine barin shan ta baki ɗaya. Minti 20 na farko da barin shan taba sigarin, adadin bugawar zuciyarka zai fara dawowa daidai da yadda ya kamata. Idan kuwa kai awa 8 ba tare da shan taba sigarin ba, wannan mugun sinadarin da ke cikinta wato carbon monoxide adadinsa a cikin jininka zai dawo rabi. Bayan kwana 2 da barin shan taba sigarin, adadin carbon monoxide a jikinka zai dawo daidai da na wanda baya shan taba sigari. Sannan kuma huhunka zai iya fidda majina. Jin ɗanɗano, ƙamshi ko wari da kake yi kuma za ya inganta. Idan kuwa kai kwana 3 da barin shan taba sigarin, za ka ji kana yin numfashi a sauƙaƙe. Sannan kuma jikinka za ka ji kuzari sosai. Bayan sati 2 zuwa sati 12, zuciyarka za ta iya buga jini yadda ya kamata. Sannan kuma zagayawar jini a jikinka za ya inganta. Idan kuwa kai wata 3 zuwa wata 9 da barin shan taba sigarin, wasu matsaloli da kake fuskanta a hanyar yin numfashi kamar yawan yin tari ko kuma kakari za su ragu. Saboda tasirin huhunka za ya ninku da kashi 10 cikin 100. Idan kuwa kai shekara 1 da barin shan taba sigarin, a nan kam sai dai mu taya ka da murna. Domin kuwa haɗarin ka iya kamuwa da bugawar zuciya zai dawo rabi idan aka kwatanta ka da wanda baya shan taba sigarin. Idan kuwa kai shekara 10 cif da daina shan taba sigarin, haɗarin ka iya rasa ranka dalilin ciwon kansar huhu zai dawo rabi idan aka kwatanta ka da wanda baya shan taba sigarin.